kai masoyin annabi ne ka yi kaza a cikin wannan comment din, ka yi comment akan kaza. Waye ce da kai haka? Waye ce da kai ana yin haka akan annabi? A ce in kai kaza ne wai ka rubuta kaza, waye gaya ma? Allah ya halicci annabi dan a dinga haka da shi. Kuma wai bukatar ka kai can a ƙarƙashi akwai wani abu da kake so na ka tara followers dan ka samu abin duniya, kana izgiri da sunan shugaba? Kar ka yi haka. Wallahi tallahi ubangiji in ya tarwatsa ma ruhinka babu wanda zai iya hada ma shi. Mu daina yi, ba kyau. Duk abin da za a yi irin wannan abin sadar wannan, ba ruwanka da wannan janibi malam. In shugaba ina da kaza a gurinka, wai ka yi kaza, wai gaya ma? Kar ka wuce wannan bidiyo sai ka ji shi daga farko zuwa ƙarshe, in dai shugaba yana da matsayi a gurinka. Waye ce da kai ka haka? Wallahi ka yi barna, ka yi izgili, ka yi abin da ba a yi wa annabi. Ka daina, ka yi haka. To duk yana daga cikin izgili.